a yin takbiratul ihram haka mutum ya baza yatsunsa haka ko kuma ya ɗaga shi daura da kafaɗa amma kuma ya yi haka ko kuma daura da kunnuwa ɗin ma amma kuma ya yi haka hannayensa ba sa fuskantar alƙibla ko kuma ya baza yatsunsa haka, duka wannan kuskure ne. Yaya ake yi shine za mu nuna shi yanzu haka a aikace. Akwai nau'ukan ɗaga hannu guda uku, akwai ɗagawa kafin kabbara, akwai ɗagawa tare da kabbara, akwai ɗagawa bayan kabbara. Kafin mu yi nisa a yi sharing wannan bidiyo saboda ya isa dukkan kunnen masu yin waɗannan kurakurai a wajen yin takbiratul ihram domin su ji kuma su gyara. Domin shi takbiratul ihram rukuni ne daga cikin rukunnan sallah wadda in ba shi ba sallah. Ina fata an gane, saboda haka sai a kiyaye ana yin shi yadda ya dace da sunna da karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka za mu nuna wannan kuskure a aikace yanzu haka, sannan mu nuna kuma yadda ya dace mutum yayi. Yadda ake ɗaga hannu na kuskure ɗin shine akwai dama nau'in da zaka ɗaga hannu ɗin daura da kafaɗa ko kuma daura da kunnuwa. To a daura da kafaɗa sai ka ga mutum yayi haka. Wannan kuskure ne. Ana so hannayenka ɗin su fuskanci alƙibla, kuma kar ka yi banga-banga ka ture waɗanda kuke sahu da su, za ka ɗaga su gwargwadon iya yadda za ka iya, kuma hannayenka su fuskanci alƙibla, kar ka yi haka. Kaga haka ba su fuskanci alƙibla, dukkan hannayenkan ake so su fuskanci alƙibla, kuma ka haɗe su haka, kar ka raba su. Ina fata an gane, to haka ake. Allahu Akbar. Ina fata an gane, wannan shine kabbara na farko da zaran mutum ya yi to ya shiga sallah. Ina fata an gane, shi ake cewa takbiratul ihram. To kada ka baza hannunka haka, kuma kada ka lankwasa su haka kar su kalli alƙibla. Ma'ana ana so su yi haka, su kalli alƙibla gwargwadon yadda za ka iya. Ina fata an gane, to wannan shine ake ɗaga daura da kafaɗa. Ya halatta ka yi haka, sannan kuma ya halatta ka kai shi daura da kunne. Ku kalla, wannan babban yatsa ɗin ana so ya zamanto a ƙasan kunne haka. Kuna kallo? Kar ya wuce kunnenka, ya zamanto a ƙasa nan. Haka zalika wannan ma ya zamanto a ƙasa nan. Ina fata an gane, saboda haka in ka zo za ka yi daura da kunnuwa za ka yi haka ne, ka haɗe hannun, kar ka baza su, kuma kar ka lankwasa su ba su fuskanci alƙibla ba. Ana so su fuskanci alƙibla ne, komai daga kowane yatsa ya fuskanci alƙibla. Ina fata an gane, to kada ka yi haka kuma kada ka yi haka, ka baza yatsun, sai dai ka yi yaya, haka ake yi. Allahu Akbar. Ina fata an gane, sannan a wajen ɗagawa ɗin akwai nau'uka guda uku wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana caccanza su a sallah, kuma ana so mutum in ya ji kuma ya koye su, sannan shi ma ya rika caccanza su a sallah, sun fi lada. Ma'ana yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan. Nau'i na farko akwai ɗagawa kafin kabbara, akwai ɗagawa tare da kabbara, akwai kuma ɗagawa bayan kabbara. Ɗagawa kafin kabbara shine sai ka fara ɗaga hannun tukunna zaka sauke, sai ka yi Allahu Akbar. Ma'ana haka kenan. Misali ka zo za ka yi sallah haka, sai ka yi haka. In za ka yi daura da kunnuwa kenan, sai ka yi haka. Allahu Akbar. Wannan shine ɗagawa kafin kabbara. Ma'ana ka fara ɗaga hannun kafin kai kabbara, ko kuma daura da kafaɗa, sai ka yi haka. Ka tabbatar sun fuskanci alƙibla fa, sai ka yi haka. Tukunna ka ce Allahu Akbar. Ina fata an gane, to kana yin haka ka shiga sallah kenan. Sai nau'i na biyu shine ɗagawa tare da kabbara, wanda galibi shine muka fi yin sa, shine haka. Allahu Akbar. Ko kuma daura da kafaɗa, Allahu, hannayenka su fuskanci alƙibla. Allah, kuma karka yadda za ka yi ka tura mutane. Allahu Akbar. To kaga wannan ka haɗa tare da kabbara da ɗaga hannu ɗin. Sai nau'i na uku kuma shine za ka yi kabbaran kafin ka ɗaga hannu, shine ɗagawa bayan kabbara. Ma'ana ka zo za ka yi sallah ne, sai ka yi haka. Allahu Akbar. Kaga ka fara gabatar da kabbara kafin ka ɗaga hannu, ko kuma daura da kafaɗa. Allahu Akbar. To wannan su ne nau'uka da ake yi na takbiratul ihram. Dan haka kaga mutum ya baza hannun shi haka, wannan kuskure ne, ko kaga mutum ya yi haka, wannan kuskure ne. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.